misalin karfe 4 na asuba na ranar 27 ga watan Janairu shekara ta 2020 muka samu rahoton cewa wata Rabi Shamsuddin yan shekara 19 wacce take zaune da mijinta a ƙauyen Danjanku Tasha da ke karamar hukumar malumfashi ta jihar Katsina ta caka wa mijinta wuka mai suna Shamsuddin Salisu dan shekara 25. Ya aka yi wannan to al'amari ya faru? Abin da ya faru shine lokacin da ta cika masa wukan nan ya yi kururuwa kuma makota suka ji aka zo aka yi ta buga gida ta ki budewa. Wasu daga ciki suka haura gidan inda suka tarar da cewa shi ya jawo ciki yana rike jini na zuba ta cikinsa kuma ga matar da wuka a hannunta da jini. Saboda haka kuma duk gidan nan babu kowa daga shi sai ita a gida kuma aka ɗauki bawan Allah na aka kai shi asibiti akan hanya ya rasu kuma likitoci sun tabbatar da afkuwan haka cewa ya rasu. Tana nan a hannunmu mun kama ta kuma muna kan bincike. To kenan a binciken da kuke ya tabbata ita ta aikata wannan aiki? To a lokacin da aka yi tambaye ta ce ba ita ta kashe shi ba duk da cewa ga wuka da jini a hannunta. Kuma wannan shine binciken da ita rundunar 'yan sanda take kai kuma da zarar mun kammala bincikenmu za mu sanar da al'umma.